daya aminin gauro ne, gauro shi kuwa mutum mai haƙuri ne, mai haƙuri kuwa yana tare da Allah, wadda kudi ya kama Allah ba wahala, domin ya zamo maraya tausansa, shi ya yi dogaro da Allah ya isar masa, da ya yi addu'a abunsa Allah zai amsa, kamar dai yadda to ka je auren nasa, kai addu'a abun da niyyar ka zamo masa, shaida ga Farida ta zama matarsa, to ya zo wajen ka gashi da kokonsa, ka ba shi gudunmawa akan matar tasa. Mai mata daya aminin gauro ne, gauro shi kuwa mutum mai haƙuri ne, mai haƙuri kuwa yana tare da Allah kwarai. Bismillahi rabbana jalla tabara, me kasai bakwai ka amsan wannan kira, ka ƙara salatuka gurin baban Zara, wadda shi ya zo da aure mi sunna, abubuwan ciki suka zama farilla. Mai mata daya aminin gauro ne, gauro shi kuwa mutum mai haƙuri ne, mai haƙuri kuwa yana tare da Allah kwarai. Mai mata daya ka daina ganin gwafuro, 19-17 ka bar yi masa gwafuro, domin kai da shi ka ɗauki ruwan biro, in dai babu shi ciki kun zama zero, kai karshe ma ka zo ka fi shi shiga matsala. Mai mata daya aminin gauro ne, gauro shi kuwa mutum mai haƙuri ne, mai haƙuri kuwa yana tare da Allah kwarai. Mai mata daya da ɗora mata kishi, ita kuwa ba ruwan tana ta wahalshe shi, in ya zo da shi halinsa ta karbe shi, in kuwa babu shi ta ce na gaji tashi, abin da ya zama wajibin ma na bar kula. Mai mata daya aminin gauro ne, gauro shi kuwa mutum mai haƙuri ne, mai haƙuri kuwa yana tare da Allah kwarai. Shin matar taka ya ka gane tana son ka, kai ɗaya ita ɗaya ba ta yin abu danka, ka mora dan kwa ta sani ba wata mai maka, ka ƙaro dan ka gane wacce mai son ka, kaga komai a dinga ma babu kasala. Mai mata daya aminin gauro ne, gauro shi kuwa mutum mai haƙuri ne, mai haƙuri kuwa yana tare da Allah kwarai. Mai mata daya da shirgin saki barkatai, muryarsa a ko'ina yana ta zubarattata, musamman in ya zagaya bayan layi, ko kuma in ya je shirin far mai shayi, a nan zai yi shi gida da akwai matsala. Mai mata daya aminin gauro ne, gauro shi kuwa mutum mai haƙuri ne, mai haƙuri kuwa yana tare da Allah kwarai. Tsakanin mai mata daya da gauro ba gori, in kuwa da kanai ka daina ba kairi, dan musulunci yayi hani da ake gori, amma baka bincika karkace na yi ma sharri, ko kuma na fito da sabon wani salsala. Mai mata daya aminin gauro ne, gauro shi kuwa mutum mai haƙuri ne, mai haƙuri kuwa yana tare da Allah kwarai. Gauro to ga shawara ta nan a wajenka, mai mata daya da ya zo shi wajenka, ya ma sallama ka amsa ka yi fuska, kar ka sake ka bashi komai wani naka, dan ya zo ne ya dan ji daɗin zancenka, dan jin daɗin hirarka ya fi na matarsa, domin a gida ba a san jin motsinsa, ka bar shi kawai yana ta surutun nasa, in kuma ya matsa ka tashi ka bar gunsa, dan kai ya rike akan abokin gabarsa, kuma matar tasa ce take da dubun matsala. Mai mata daya aminin gauro ne, gauro shi kuwa mutum mai haƙuri ne, mai haƙuri kuwa yana tare da Allah kwarai. Gauro in ka rike ni to sha kurminka, babba wata kwana kasance mai yin waka, a burget in ka zo gaya wa ina nan haka, kowa ya taɓa ka zahiri ban kyale maka, kuma ba aure gare na amma na fika, dumbin niyyar na yi shi kafin kai naka, kuma sai gashi lokaci ya zo min haka, to bayi na bane ciki da ikon mai maka, wadda ya bani hikimar wakar na yi maka,
shi gun zama gidan kai wala. Kwarai mai mata ɗaya aminin gwauro ne, gwauro shi kuwa mutum mai haƙuri ne, mai haƙuri kuwa yana tare da Allah. Kwarai Su ma mata suna da matsala a wajensu, Kwarai. amma nan zan tsaya in kyale zancensu. Kwarai. Don kadda in farfada in fada hannunsu, Kwarai. amma kuma karka nuna sanda kake musu. Kwarai. Ya wuce na ka tofa wallahi da illa, wallahi da illa.